Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna auren sha'awa kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Ya wajen Dr. Ashraf da na Ruƙayya fa? Ciwo kan ba sauƙi sai na Allah. Yanzu za ka gansa cikakken mutum, amma daga zarar Ruki ta kusa zai hau tumbul. Yana kiran gata nan za ta cire masa abin fitsarinsa da zarto. Wayyo Allah na! Haka zai damƙi wajen ya yi ta ihu, hankalin iyayen da ‘yan uwa da dangi duk a tashe. Ita kuwa Ruƙayya har wani ƙaramin rama ta yi kwata-kwata. Concentration ɗinta bai yi kan patient ɗinta, kullum tana zarya a asibiti ko da ba shift ɗinta ba, don ta san in tana nan ne kaɗai yake samun natsuwa. Ita kanta Hajiyar Ashraf ba ta son ta ji Ruƙayya ta ce za ta tafi gida, don ta san tana tafiya tamkar ta tafi da farin cikin su ne. Sosai take jin ta haɗa auren Ashraf da Ruƙayya, sai dai ta san akwai nau'in zalunci a haɗa lafiyayyar yarinya da mahaukaci. Duk da ta lura akwai soyayyar Ashraf mai ƙarfi a tattare da ƙwayar idon Ruki, wanda hakan ne yake saka ta take hidimta masa ba tare da gajiyawa ba. Yau ma kamar kullum Ruki tana zaune a side chair ɗin gefen gadonsa, tana haɗa masa wani classic mate da aka ce yana koren ko baƙaƙen aljanu ne da sun ji ƙamshinsa za su gudu. Tana gama haɗa maganin ta zo gabansa ta miƙe masa kafin ta ce, "My doctor, wake up and sip, even if it is a little bit." Walai ya yi da idonsa ya sauke a kan fuskar Ruki, sosai yake ganin ana ƙara ƙawata masa kyawunta a fuskarsa. Miƙe hannu ya yi kamar zai karɓi cup ɗin, sai dai taraf ya riƙe damtsen hannunta. A zaburce ta kalle sa, "What doctor? Wannan fa bai kamata ba, haramun ne, kai ba muharramina ba ne, bai dace kana taɓa min hannu ba." Cikin sassanyar murya ya soma mata magana. "Nurse," murya can ƙasan maƙoshi ta ce, "Ye, Ruki ina son ki." Dam ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Bai tsaya a nan ba, ya ƙara da, "Ina begen ki, in kin yi nesa da ni ke kaɗai kika san asalin damuwata. Nurse Ruƙayya za ki aure ni? Can you marry me as how I am mad?" Ya ƙara maganarsa da ɗan ɗaga murya, wasu lakutayen hawaye suna murgino masa a kan kuncinsa. Da sauri ta kai hannunta na dama ta rufe masa baki, tana girgiza masa kai, hawayen tausayinsa na gangaro mata. "My doctor, kai shaida ne da irin son da nake maka, wallahi ba wai kai da nake gani ba, ganin ka da rayuwarka ko da dead body ɗinka zan iya rayuwa da shi. So I demand nothing in life illa in gan mu a inuwa ɗaya. Ka daina batun kai mahaukaci ne, ganinka nake lafiyayyen namiji, jarumi, likitan mata da babu kamar sa a ƙasar nan, wanda in dai kes ya gagare sa sai dai a fita da mutum. Ka san menene? To har yanzu wa'innan qualities ɗin nake kallo ka da shi, ba your present condition ɗinka ba. I love you with all my heart darling." Kawai sai ta kife kanta a ƙirjinsa ta shafe da kuka mai gigitarwa. Su ummansa da ke ɗaga bakin ƙofa suna sauraron su, duk ba su san zuwansa ba. A hankali ta so ta janye ta, ta rungumo kafaɗunta. "Ki yi haƙuri ɗiyata, jarabtar mu kenan." Rungume ta yi tsam cikin kuka mai ɗauke da shagwaɓa da raunin zuciya. Tana jin kamar mahaifiyarta Ummu Ashraf take a gare ta. "Ummu Ashraf ba mahaukaci ba ne, ni shaida ce, ku bar da shi nan wajen, bai yi deserving ba." Bubbuga mata baya ta shiga yi. "I will my daughter, we will. Amma in kin amince za ki auri Ashraf har cikin ranki, ba don tausayinsa ba, a'a saboda kin hango zai iya ba ki farin ciki a rayuwarki." Deep numfashi ta saki, sannan ta waiga ta kalle shi sosai, shi ma ita ya kashe da idanunta kallonta kafin ya haɗa hannuwansa biyu, alamun roƙonta yake ta amince. Jinjina ma Umma kai ta yi, kafin ta fuske kanta da sauri game da rufe idonta da tafukan hannunta alaman kunya. Ta fice da gudu. Wani ƙaƙƙarfan dariya Zina ta saki. "Alhamdulillah, ka fanshi kanka da ka roƙi aurenta. Daga yau na bar rayuwarku. Allah ya ba ku zaman lafiya Doctor and Nurse." Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin. Shi kuwa ya yi mata zuru da idonsa da suke firfito kamar za su faɗo waje. Yana kallo ta ringa tafiya cikin sanda har ya daina ganinta. Hawaye ne ya gangaro masa, sosai tausayin yarinyar ya kama shi. Ya san tabbas ya zalunce ta, amma ai ba shi ya yi mata cikin ba. Kuskurensa da ya cikinta da ya yi a kan gadon mutuwarta. A hankali ya yi murmushi sannan ya tashi zaune ya buɗe hannuwansa. "Umma,
na zo in rungume ki in ji sanyi, yau ta ce ta ƙyale ni, wai waye ita? Amma ba zan iya ba, in zan faɗa maki magana a kanta bakina nauyi ke yi, kawai ki ce alhamdulillah yanzu na dawo yaronki mai cikakken lafiya. Rungume sa ta yi ta fashe da kuka tana addu'a ranta Allah ya sa ba kuma wani surkullen haukan ba ne. A gaggauce Lubna ta tako ta ja masa kunci cikin sigar wasa kafin ta ce, angon Ruky ba da kanka a sare, ka je guda ka ce ya faɗi. Maimakon ta ja farin ciki sai ta ga akasin hakan, wani mazurai ya yi mata, ke sa'anki ce ita? Call her with respect aunty. Damtse baki ta yi a ranta tana ayan tabbas yanzu ya Ashraf ya yi lafiya. A sanyaye ta ce anty Ruky, ta ƙarasa muryarta ƙunshe da kuka ta yi sauri ta fice kamar little baby. Jama'a a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna auren sha'awa kashi na 13. Jama'a mu haɗu a kashi na 14.